Ga ta nan ku. A wani lokaci a ƙauyen Hausawa mai zaman lafiya, an yi wani basarake mai hikima da kirki mai suna Chief Ɗanjuma. Kowa na ƙauyen yana son shi domin yana da adalci kuma a koyaushe yana taimakawa mutane su magance matsalolinsu. Yana da kyakkyawar mace mai suna Amina da yara biyu, Ahmad sai mace mai suna Fatima. Wannan ƙauyen ana yin amfani da shanu a matsayin kuɗi. Mutanen ƙauyen za su yi amfani da shanu don siyan abinci, tufafi da sauran abubuwan da suke buƙata. Chief Ɗanjuma yana da tarin zinare na waɗannan kambun zinare sun kasance na musamman domin suna iya kawo sa'a da farin ciki ga duk wanda yake da su. Wata rana Chief Ɗanjuma ya yanke shawarar cewa lokaci ya yi da za a nemo sabon shugaban ƙauye saboda ya tsufa. Yana son wanda yake da hikima, mai kirki kuma zai iya kula da mutanen ƙauyen kamar yadda ya yi. Amma ta yaya zai samu mutumin da ya dace? Chief Ɗanjuma ya yanke shawarar ya tara duk mutanen gari a wani babban dandali ya ba su labarin shirinsa. Ya nuna musu kambun zinariya. Waɗannan kambun zinariya za su taimaka min in zaɓi wanda zai gaje ni. Zan ba kowannen ku na aiki, wanda ya kammala aikinsa mafi alheri da hikima zai zama shugabana. Mutanen ƙauyen sun yi farin ciki da sha'awa, sun yi mamaki irin ayyukan Chief Ɗanjuma. Daga nan sai shugaban ya raba ayyuka daban-daban ga mutane daban-daban. An nemi wasu su taimaka a gonaki, wasu kuma su taimaki tsofaffi da marasa lafiya. A cikin waɗannan mutanen gari har da wani matashi mai suna Yusuf. Yusuf yana da ƙarfi da jarumta, amma kuma yana da kirki. Ya taimaki iyayensa a gonarsu, kullum yana raba abinci da abokansa. Aikin Yusuf shine kula da wata tsohuwar jaka mara lafiya na wata talaka mai suna Hajiya. Jakin na da matuƙar muhimmanci ga Hajiya domin yana taimaka mata ta kai itace kasuwa ta siyar. Yusuf ya ɗauki aikin da muhimmanci, ya ciyar da jakin abinci, ya ba shi ruwa mai tsafta kuma ya tabbatar da wurin hutawarsa. Ya kuma taimaka wa Hajiya ta ɗauko itace zuwa kasuwa. Hajiya ta yi godiya sosai, kullum tana gode wa Yusuf. Wata mai suna budurwa Maryam an ba ta aikin taimakon wani dattijo makaho mai suna Malam. Kullum Maryam takan ziyarci Malam da share gidansa, ta dafa abincinsa, sannan ta yi yawo sosai. Malam ya yi murna da taimakon Maryam don ya san cewa ita kamar ‘ya ce a gare shi. Yayin da kwanaki ke tafiya, Chief Ɗanjuma ya kalli yadda mutanen ƙauyen suka kammala ayyukansu. Ya lura da irin kirki da tausayi Yusuf da Hajiya da jakinta. Shi ma ya ga yadda Maryam take kula da Malam cikin so da haƙuri. Wasu mutanen garin da yawa sun yi aikinsu da kyau, amma Yusuf da Maryam sun fice su. Bayan kwanaki sun wuce sai Chief Ɗanjuma ya kira mutanen ƙauyen, ya koma babban filin, ya yaba wa kowa da irin ƙwazonsa da kyautatawa. Sannan ya shelanta cewa da Maryam da Yusuf sun fi kowa yin aiki mai kyau. Yusuf da Maryam sun nuna alheri da hikima. Akwai aiki ɗaya tilo da zan ba su. Zan ba su akwatin zinare, shi ne gwajin ƙarshe a gare su. Chief Ɗanjuma ya bai wa Yusuf da Maryam shanun zinare guda ɗaya. Ya ɗauki kowannensu ya ɗauki wannan shanun zinare ya yi amfani da su wajen kawo farin ciki a ƙauye. Su dawo nan da sati ɗaya su faɗi abin da suka yi. Yusuf da Maryam suka ɗauko kayansu na akwatunan zinare, suna ta tunanin yadda za su yi amfani da su. Yusuf ya yanke shawarar siyan iri don yin shuka amfanin gona a ƙauye. Yana shuka yana shayar da su kowace rana. Ba da daɗewa ba, filin ya cika da albarkatun amfanin gona. Mutanen ƙauyen sun yi murna saboda sun sami harin abinci. Maryam ta yi amfani da akwatin zinarinta wajen siyan yadi da zare. Kyawawan kaya ta yi ta raba wa yaran ƙauyen waɗanda ba su da kayan sawa masu kyau. Yaran sun yi farin ciki sosai kuma suka sa sababbin kaya suna murmushi. A ƙarshen satin, Yusuf da Maryam suka kawo wa Chief Ɗanjuma suka gaya masa abin da suka yi. Sun burge shugaban sosai. Dukanku kun yi amfani da kayan zinare cikin hikima, kun kawo farin ciki da walwala a ƙauyen. Saboda haka na yanke shawarar cewa ku biyu za ku zama sababbin shugabannin ƙauyen nan. Mutanen gari sun yi ta murna sosai.
Yusuf da Maryam sun yi godiya, sun yi alƙawarin za su jagoranci ƙauyen cikin alheri da hikima, kamar yadda Chief Ɗanjuma ya koya musu. Haka ƙauyen ya ci gaba da bunƙasa a ƙarƙashin jagorancin Yusuf da Maryam. An ba da labarin sarki mai hikima da kamben zinariya ga yara masu tasowa don ya koya musu muhimmancin hikima da aiki tare don amfanin kowa. Ƙarƙashin sabon shugabancin Yusuf da Maryam, ƙauyen ya ƙara haɓaka. Yusuf ya mayar da hankali wajen inganta dabarun noma da kuma tabbatar da kowa ya sami abin da zai yi. Yayin da Maryam ta shirya taruka daban-daban na al'umma tare da kula da jin daɗin mutanen ƙauye. Ƙoƙarin da suka yi ya kawo farin ciki da haɗin kai ga ƙauyen. Wata rana Yusuf yana cikin aikin gona sai ya hango matafiya sun nufo inda yake. Sun gaji sosai ga yunwa, da isowarsu sai ya gaishe su sannan ya gayyato su cikin ƙauyen. Maryam ta tarbe su sosai sannan ta shirya abinci da matsuguni. Matafiyan sun yi godiya kuma sun ba da labarin tafiyarsu. Daga cikin matafiyan akwai wani dattijo mai hikima mai suna Baba Ali. Ya yi tafiya mai nisa yana koyon abubuwa da yawa. Ya lura da yadda ake tafiyar da ƙauye da kuma yadda mutanen ke murna. Baba Ali ya matso kusa da Yusuf da Maryam ya ce, na je ƙauye da yawa amma naku na ɗaya daga cikin ƙauye masu kyau. Ku faɗa mini menene sirrin ku? Yusuf da Maryam suka yi murmushi suka shaida wa Baba Ali labarin Chief Ɗanjuma da kamben zinari. Baba Ali ya yi farin ciki da jin wannan labarin ya ce, hakika kun yi karatu sosai amma ku tuna cewa ainihin sirrin nan ba a cikin kowa yake ba, a cikin zukatan ku yake. Alherin ku da hikimar ku da ƙwazon ku ne suka sa wannan ƙauye ya zama na musamman. Baba Ali ya zauna a ƙauyen yana koya musu iliminsa da hikima ga mutanen ƙauyen kuma ya koya musu sababbin dabarun noma. Wata rana da yamma mutanen garin sun taru, Baba Ali yana ba su labari sai ya ba su labarin wani ƙauye mai nisa da ke cike da matsala. Garin yana fama da fari kuma mutanen ba su da abinci ko ruwa. Baba Ali ya je ƙauyen Yusuf da Maryam da fatan samun taimako ga ƙauyen da ke fama da fari. Yusuf da Maryam suka kalli juna don samun dabarun da za su yi wajen taimakawa wannan ƙauyen. Sun yanke shawarar taimakon ƙauyen mai nisa kamar yadda suka taimaka wa garinsu. Washe gari suka shirya tafiya zuwa ƙauyen. Wasu daga cikin mazauna ƙauyen sun ba da kansu don shiga cikin wannan tafiya zuwa ƙauyen da fari ya shafa. Tafiya ta yi nisa da wahala amma Yusuf da Maryam da abokansu sun dage. Sun yi tafiya na kwanaki suna taimakon juna a hanya. Daga ƙarshe suka isa ƙauye mai nisa. Mutanen da ke wurin sun kasance masu rauni ne sannan sun yi maraba da Yusuf da Maryam da sauransu. Da sauran Yusuf da Maryam suka shirya wa mutanen ƙauyen domin raba kayan amfanin gona da ruwan sha da kuma abinci. Sannan sun koya musu sababbin dabarun noma da suka koya daga wajen Baba Ali. Mutanen ƙauyen da ke nesa sun yi godiya sosai. Suka yi wa Yusuf da Maryam da abokansu godiya sosai saboda irin ayyukan da suka yi musu domin su cece su. Yusuf da Maryam sun tunatar da su cewa kyautatawa da aiki tare su ne ainihin mabuɗin samun wadata. Bayan sun ɗauki lokaci suna taimakon mutanen ƙauyen mai nisa, Yusuf da Maryam da abokansu suka koma garinsu. An tarbe su da murna sosai. Shekaru na ta shuɗewa, Yusuf da Maryam suka ci gaba da jagorantar ƙauyen cikin ƙauna da hikima. Labarin tafiyarsu da kamben zinari ya zama abin almara wanda aka ba wa yara a matsayin darasi na alheri, karamci da taimakon al'umma. Ƙauyen ya bunƙasa har tsawon tsararraki masu yawa. A koyaushe yana tunatar da sarki mai